ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wa ya harimu alaihi kazibu. Ƙarya ta haramta a gare shi. Da rada da annamimanci. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hala? Da gajiya? Ya karatu? Hala? Barka. Yawwa. Yawwa wannan shine sabon ɗalibin sunansa Malam Salisu. Masha Allah. Barka ne. Hala? Yawwa. Yawwa. Malam ina da ɗan tambaya. A bisa ga irin mafarke-mafarken da muke yi shine na ce ya kamata in zo in bayyana maka wannan mafarkin da na yi kasancewar ya firgita ni. Na yi mafarki na gani ina kan raƙumi. Kana kan raƙumi? Dogo a Sahara. A Sahara? Kwarai. Assalamu alaikum malam. Malam. Arziki za kai. Masha Allah. Arziki za kai sosai ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shinkafa ta a sama. Shinkafa ta a sama. Masha Allah. Malam, ni ina da uzuri zan wasu gobe. Okay. Malam. Allah ya nuna mana wuri. To. Jiya na gaya maka ina zuwa wai makaranta wai sabon ɗalibin da aka kawo wai makaranta wai zo ya yi mafarki wai ya gan shi a saman rakumi wai malam ya ce arziki ni da na daɗe a makarantar ma ban yi arziki ba duk mafarken da nake wai sai sabon zuwa. Ni ko shi yasa kaga zuwa irin makarantun nan fa na fita da su tuntuni. Kaga a ce sabon zuwa ma ya zo ya yi mafarki. To gaskiya ni ma zan koma makarantar nan. Wai yanzu ya kake ni fa shawara ne ni ma zan haɗa mafarki na amma zai fi naci ma can zan saman tozon rakumin na Kake faɗa a hankali ai ta wajen wuya-wuyan. Malam. An samu karasuwa? Tun jiya ban ƙara ganin ka wajen darasi ba. Yau ka shiga makaranta. ai malam ni ma da wani sabon mafarki ne dan an kwatanta mafarkin da wannan malam ni da ne mafarkin magani na ne a can saman tozon rakumi A saman tozon rakumi? a saman tozon A mutuwa za. ai malam zamuwa ne Zama kai a wutar jahannama za ka haɗa. na makarkare Za ka zauna a duniya da baƙin talauci. masha Allah